Nasir D. My 24 TV. Maso ya barhamane barbana za a yi bukin taron maulidi na shewa bunna mun maso ya barhamane azan barbana za a yi bukin taron maulidi na shewa abunna mun ayati ya wakilu ya kafi muktafi Allah kenan wanda shi nake kaiwa gorafi ina da bukata gare ka na zo kai tallafi cikin adaran shewa yarda in danna in tafi maso ya barhamane banaza a yi bikin taron maulidi na shewa abunna mune eh mar ambaliyar salati ya iso ga shi ka sa haska kin salati kai in ya ado da shi ciki sa ali sabu dukkan su suna da shi aya ummu shurafa mai san ki ina ji da shi so ya barhama ne azan far banaza a yi bikin taron maulidi na shewa abunna mune aya ahmad bin muhammad sannu farin uba a tijani shewai ina ne ba a san ku ba da shak abdul qadir jeri ji kan mujtaba wa kausul labramu rijalan kai ne gaba salamu alayka aba abdullah ku ne gaba ina so ne be ku shewu kuma ni ban san ku ba amma tun da na so gaban ku ba ni ba fargaba ku yi mun kashe kunkin ranku zam asaban gaba so ya barhama ne azan farbana za a yi bikin taron maulidi na shewa abunna mune ina kuke ne albishir na zo in muku tabbace musamman yan zamfaran mu dan garar ta mu ce idan rama ta zubo kawai zo kai kan face idan ka tsaya za ta barka sai a yi maka baka ce so ya barhama ne azan farbana za a yi bikin taron maulidi na shewa abunna mune shewu da san sawajibi ne fa muna sane bahaushe ya ce ya bangwani to labutun sane kwanin tare da yayi wada hawayayye kamar ta ne ashe duk mai san rasuli cilat ya bu shewu ne hakikar san shewu dan uwa san manzon mu ne komai na sai tattara a hannun mahmud ne shadin sadakar sashin sadu cikin tahane sarautar muddahuna a hannun burhama ne sarautar ababuna a tafin burhama ne dumbin hidimar dahana a hannun burhama ne buridin manzan mu ne littafin shi yaban sa ne rubutun shi yaban sa ne kirarin sa kiran sa ne bacin shewa rasul ne tashin shewa rasul ne ina zaka rasul ne ina kafto ta ne abincin sa rasul ne abin shan sa rasul ne malan shewin shewu ne kaya ya mai so uwa ba zai so ƴaƴan ta ba ta ya jirgi za ya tashi ba da matukin shi ba ta ya mota za ta tashi ba da mabudin ta ba mu gane san shewu arzikin dukkan kauni ne so ya barhama ne azan farbana za a yi bikin taron maulidi na shewa abunna mune salli wa sallam ala habibillah munzali wa alai wa sahabi wa fatimatu wal ali wa abwai wa kullu man yuhibbu ka muzambili wa azwajika sayyidi idanin sura tazali so ya barhama ne azan farbana za a yi bikin taron maulidi na shewa abunna mune jinugo bin mustafa al-hatami amada abil kuni wal aqlaqi qur'an wa matada atani awa hu qabla an arifa hawa salij bin ranishti ya ki ya amada alik tubiki wan nas fi sunnatil kara tamata atumin mudar iz kunt murada wazu yamtu fi hadha zamani wa innani la fi giratin mimman yarumu muhammada walakinani jallaitu qabla sibaqihim wa qarnatu tawrizal qurun li amada lam lawaisul abdi ismalikihi madaw unyami lil kauna abda musawada ala ya rasulullahi warfa shikayati laika wali
ai matar al-absawida fa haji wajajal muslimina ahal tuhu alayka fadi hutun nafsa huzza musarmada mani ya dalqul wajhi ghayru muqaddari aruku wa agadu da'iman lan ukammada ugadi subuhan inda afdali mursali wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalmada walla rasulillahi amri falam yazal yusa'iduni dari fasirtu mumajjada wa inna tana al-mustafa ilki biya faqar sara azban ma wa milki ta'awada no muhammadu sallallahu alaihi wasallam.